manzon Allah ya yi wa kansa maulidi ko bai yi ba? To shine na ce sai ranar litinin zan ba da amsar wannan tambaya. To manzon Allah an yi masa tambaya akan azumin da yake na ranar litinin. Sai manzon Allah ya ce, au, ba ku san falalar da take cikinsa ba? Sai ce, to ai ranar ce aka haife ni, sannan kuma ranar ce aka bani annabta. To don haka kaga manzon Allah ya yi wa kansa maulidi, sabida ai wannan azumin da ya na ranar litinin, ai ba ya yi shi ba ne sabida baƙin cikin ranar da aka haife shi ba, ya yi ne sabida farin cikin ranar da aka haife shi. Kuma mu ma idan mun zo magana a wajen maulidi mun tara mutane, za ga kowa farin ciki ne ya kawo shi wajen maulidin, sabida ana faɗar martabar manzon Allah da girman manzon Allah, kuma ana sa wa mutane soyayyar manzon Allah a cikin zuciyarsu. Sannan kuma manzon Allah